Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da sake kasancewa a wannan tasha ta mu ta TV News. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha, muna buƙatar da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da zamowa ɗaya daga cikin mabiya wannan tasha. An hana Ganduje da Soludo shiga wurin manyan baƙi na alfarma. Gwamnan jihar Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu cikas a bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa a Eagle Square da ke Abuja. Ganduje da matarsa Hafsat sun yi ƙoƙarin shiga wurin da aka keɓe wa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka dakatar da shi, suka ce takardar gayyatar da yake da ita koriya ce, kuma sai mai takardar gayyata mai ruwan gwal ne zai shiga cikin wannan ɓangaren. Ya yi jira na tsawon fiye da minti 10 kafin ya ɗau takardarsa ya koma ɓangaren da aka tanadarwa baƙi irinsa. Shi ma gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ya yi ƙoƙarin shiga wannan ɓangare, amma kamar yadda aka yi wa Ganduje, shi ma jami'an tsaro suka taka masa birki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku abubuwan da suke wakana a gurin rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya.